yanzu akwai buƙatar mu koma mu ɗauko da kanta, kaman satin da ya wuce an mana magana akan abin da ya shafi ya ayyuhal ladina amanu ko idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, aka ce ma lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Daɗa wannan hukuncin da aka mana cewa in kuka auri mace kuka sake ta ba ku taɓa ta ba, ma'ana mu'amala auratayya ba ta shiga tsakani ba, wani tudu wani gangare aka yi auren da aka rabu, aka ce to ita yanzu ba ta da idda ko to shikenan. Karatunmu na yau kuma abin da ya ɗaukan mana shine ana gwada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama batun abin da ya shafi shi kuma matan da suka halasta a gare shi ya aura. A musulunci in aka ce mana ya halasta kai kaza bai halasta kai kaza ba, sai aka ce kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, to bi ma'ana a addinin ka ga yanda za a yi mabiyin addinin ka shi ma wayannan abubuwan da suka haramta maka ya haramta masa, illa a nan gun akwai istisna'i wanda ya ja aka yi doguwar tafiya ba aya ba waƙafi, sai da aka zo ƙarshen inda aka rabu iya hukuncin mu'minan ne sannan sai aka sa waƙafi, sai aka ce kada alimna ma faradna alaihim. An lura to nan da aka ce mana ya ayyuhan nabiyyu din nan inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, ya kai wannan annabi mun halasta maka matan da ka ba su sadaki ko ya al'umma annabi an halarta muku matan da kuka ba wa sadaki, shikenan ta shafi kowa. In dai ka ba mace sadakin da an ayyana ka bayar, to yanzu ta halasta maka wani abu wanda da aka ce ya haramta tsakanin kai da ita, ko ku yi magana ko ka taba jikinta ko wani makamancin haka. To haka na al'umma annabi a gani ko to da aka dauko wannan batun cewa an halarta manzon Allah azwajaka allati ataita ujurahunna, ai wanda ka ba su muhurahunna, mahar shine sadaki, ujur jam'i muhur ka gani, ajar lada ka gani ko, muhur kaga sadaki, to shi aka bambanta shi tunda lada ai akwai dan uwar da ake bai ko, saboda kada mace ta rinka acaba a rinka biyan ta lada ta ce, sai aka ce muhur shi wannan mahar aka kira shi, aka bambanta shi da ajar lada, kowane irin aikin aka yi ana biyan lada ko, to saboda haka dan a sassafko mana muhur din sai aka ce mana ujurahunna, sai aka ce mana ai ujurahunna, kada a sami masu ganganci su yi sanin ganganci ko. Mimma a'taka Allahu yake cewa wa ma malaka yaminuka, da kuma abin da daman ka ta mallaka na abin da ya shafi bayi, shine ce minal ima'i mimma afa Allahu alaika, daga abin da Allah ta'ala ya bayar zuwa gare ka, ai mimma a'taka Allahu ganimatan, wanda Allah ya baka ita a matsayin ganima, ribar yaƙi wa gani ko. Wa banati ammika, an lura ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, matanka wanda ka ba su sadaki mun halasta maka su. Wa banati ammika, da 'ya'yan amminka. Wa banati ammatika, da 'ya'yan abin da ya shafi ammakka mace. Waye ammi? Dan uwan mahaifi. Sai da kariya ta ce tana son manzo Allah, ya tace masa ya bana ammu, ya dan ammina, yawwa ma'ana 'ya'yan kama da kan 'ya'yan dangin mahaifinka. An lura ammi 'ya'yan amminka, amma 'ya'yar ammaka, ma'ana kama da kan 'yar amminka ko 'yar ammarka ya halarta maka in ka bada sadaki ka aure ta. Wa banati khalika, da 'ya'yan khalinka dan uwan mahaifiyarka shi kuma. Wa banati khalatika, da 'ya'yan 'yar uwan mahaifinka har wala yau. An lura ma'ana ana nunawa ya halarta ka yi wa aure a dangin babanka, 'ya'yan ƙanansa ko 'ya'yan ƙanwarsa ko 'ya'yan wansa ko 'ya'yan yarsa, ko ɓangaren mahaifiyarka 'ya'yan wanta ko 'ya'yan ƙananta ko 'ya'yan yayarta ko 'ya'yan abin da ya shafi ƙannanta. An lura to haka nan ma a al'umma annabi ma haka. An lura to wannan kenan. Sai ya ce mana wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, da 'ya'yan khalinka wanda suka hijira tare da kai. Yaya hijiran take a nan gurin? Hajarna ma'aka ko wa hajirum hajaran jamila, umarnin farko da aka yi manzon Allah kai musu hijira, yana ina ga saukar da wannan? A Makka ne, kuma ana shirye-shiryen fara ma wahayi ne aka ce ai. Amma wa hajirum hajaran jamila ba yana nufin hijira daga Makka zuwa Madina ba, a'a wanda suka kauracewa a amalul jahiliya. An lura shine hajarna ma'aka, wa'anda ma'ana suka yi hijira, ma'ana ba sa al'adun, kamar yanzu misali aka ce mace 'yar gwagwarmaya ko duk 'yar gwagwarmaya wadda take tare da kai
a cikin ƴaƴan ƴan uwanka, misali sai mu kaddara a ce musulmi daga cikin su kenan, misali alal aqalla abin da ake nufi. Wa mar'atan mu'minatan, haka nan kuma mun halasta maka kuma mace mumina in wahabat nafsa halin nabi, in ta yi kyautar kanta ga annabi, in aradan nabiyu an yastankiha, idan annabin shi kuma yana da bukata. Ka lura ko da mace ta ce na kyautar ma da kai na kyauta ba sai ka bada sadaki ba, shi annabi an halasta masa wannan shi a kansa, mace ta ce ta bashi kyautan kanta, amma sai aka ce ba a ce dole in ta ce ta bashi kyautan kanta yadda ba, in aradan nabiyu in annabi yana da bukatar ya aure ta ta zama abokiyar zama, ba kowane yaya ta ce na baka kyautar kaina ba, sai aka sa gate saboda halin tsaro ba don tsoro ba. An lura sai yin annabin yana so in yace ba bukata ai haƙuri, sai mata goma ta arzikin duniya da lahira, ya ce amma ki yi haƙuri. An lura ba zan iya auren ki ba, amma dai lalle duk da ta faɗa annabi wannan to za ta haɗu da za a gwangwaje ta da abin da har ta bar duniya ba ta yi talauci ba. An lura ko da ba aure ta din ba. To shine aka ce in aradan nabiyu an yastanki haha. Wannan dokar sai aka ce khalisatan laka, amma kai kadai. Yawwa ba kowa ne kowace mace da ta ce na maka kyautar kaina. An lura? Yawwa ina wasu bayan Allah da suke wani abu ko kamar ranar maulidi da nan ake irin wannan sadaka. Wasu budurwa ta yo shiga ta da tsamammun kaya, sai ta sahun masu tsalle-tsallen maulidi. Tana cewa fi sabilillah ta bankar kirji, wai saboda manzon Allah. Haka aka ce kowa ya yi wa wannan? Yawwa saboda haka ba batun sadakar jikin mace ko wani amma makamancin haka saboda annabi. A'a, annabi kawai aka amincewa shi ma an ce sai in ya je da buƙatar zai iya auren ta din. An lura? To wannan hukunci ne da aka koro shi a jere, kuma a cikin suratul nisa'i Allah ta'ala daman ita sunan ma kai sunanta suratul nisa ya gaya mana yanzu na wanda aka halasta ne ko, to wanne ne aka haramta shi kuma kai aura. To sai mu koma suratul nisa mu dauko ita bugaje nan da ya kawo mana batun cewa hurriman alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa inna allaha kana ghafurar rahima. Yawwa to anan gun tun da can an dauko mana wanda aka haramta ai aka halasta aura, to nan sai aka ware mana gasu nan aka ce hurriman alaikum ummahatukum, na farko mahaifanku mata wanda suka haife ku haramun ne ku aure su. An lura? Wa banatukum da 'ya'yanku da kuka haifa mata haramun ne ku aure su, ka gani ko, da kuma wa akhawatukum da ƴan uwanku da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko da kuke uba ɗaya. Akhawatu akwai shiqiqi akwai li'abiya, to wannan duk biyun sun shiga abin nan cewa haramun ne ka aure su. Wa ammatukum, can ba an ce wa banatu ammika wa banatu ammatika ba, waye ammi uwan uba, wace ce amma yar uba ko ƙanwa uba, to haramun ne ka auri ƙanwa babanka ko yar babanka da suke uwa ɗaya uba ɗaya. An lura? Ka gani ko, to aka ce wa ammatukum da kuma ammayanku mata, wa khalatukum da kalaye, an san kala ko, kala yar uwa ɗanwa uwa ko yar uwa. An lura? Wa banatul akhi da ƴar ɗan uwanka da kake uwa ɗaya uba ɗaya da shi ko kuma wanda kuke uba ɗaya, ɗan uwa li abi ko li ɗan uwa li abi ko shaqiqi ko li ummi. An lura? To shine sai aka ce wa banatul akhi wa banatul ukhti da ƴar uwarka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ta haifi ya sai ka aura. An lura? Shi ma aka ce haramun ne a gare ka. Wa ummahatukum allati arda'anakum da iyayenku wanda suka shayar da ku, iyaye na shayarwa, kaga akwai ummahatu can mahaifa kenan, to ummahatukum allati arda'anakum da iyayenku mata wanda suka shayar da ku, wa akhawatukum min ar-rida'a da ƴan uwanku na shayarwa, kaga can an ce dan uwanka da ƴan uwarka ko nan wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. An lura? To nan kuma sai aka ce da ƴan uwanku na shayarwa, ma'ana lokacin can baya ana shayar da abin da ya shafi a ba da haya shayarwa, to wadda ta shayar da ku ka sha nononta ta haramta ka aure ta, haka nan kuma wadda kuka sha nono tare da ita ya haramta ka aure ta. Amma a nan gun kamar malaman fiqh musamman in ka zo wajen imamiya suna yin tamyizin wanne ne shayarwa, shine aka ce yanzu kamar yaro babarsa mata yaye shi kila an kai shi gidan yayi sai ga wata mata uwar babarsa ko kanwata
sai ya sha'awa ya ga nonanta ko ta sake tana bacci, dan yayi ne aka yi gidan ya dan zagayo sai ya ga ina abin da ake cewa banza ta faɗi ko, ya kama ya ta sha yana dan yayi, sai ta farka sai ta kai ya haka, aka ce ke wannan yana a ɗauki mataki a wallahi zuwa yake sha nono da daddare. To aka ce irin wannan shi ma ta haramta a gare shi, ma'ana yatta ita din ta haramta in kanwa ba masa ce, amma yatta ta haramta a gare shi ai ya sha nonanta. To shi ne aka ce to a malam fiqh musamman bangaren ahlul baiti, shayarwar da ta amsa shayarwar ka wanda ka rayu da shi na wanda kake bukata a lokacin jarirantarka, ba irin shayarwa ta tsautsayi in kes ko a je unguwa ko a haɗu ko mantuwa, a shayarwar da ta amsa shayarwa da wannan shayarwar ne mutum ya rayu. To da uwar da ta shayar da shi da abin da ya shafi wannan a ƙarƙashin wannan ne har aka taɓa jeho wannan ga sayar ma an taɓa masa tambaya ko me hukuncin miji da garin soyayya ya kama nonon matarsa sai da ya ƙoshi sai dai ya ci abinci ko to yanzu shi ma da shi kenan ya ji an rabu nan da ya sha nono. Yawwa kaga ummahatuhum arda'anakum anan akwai manufa cewa wannan da ta shayar da ku lokacin da kuke buƙatar shayarwa in ba ku sha ba akwai matsala na wannan watannin na shayarwa, to ita ce aka ce ta haramta da kuka sha nonon kuma har wala yau tare da ita. To shine wannan ana kalla gudu muke ku yi haƙuri. Wa akhawatukum min ar-rida'a da yar uwarku da kuka sha tare da wa ummahatukum nisa'ikum da mahaifan matan da kuka aura har wala yau, babar matakka ta haramta a gare ka abadan, wa raba'ibukum allati fi hujurikum, wa raba'ib shine agololi ƴaƴan matarka da ka auro Allah ya sa bisa hadari, wani kan ce bisa hadari ka aure bazawara ko yawa, to mutum ya aure bazawara tana da ƴaƴa mata, to yanzu wannan ƴaƴan ya haramta maka ka aure su, ƴaƴan ko baban matarka na farko ko raba'ibukum allati fi hujurikum agololinku da suke gidanku, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna daga matanku wanda kuka tare da su. Can ba an mana magana ba in kuka auri mace kuka sake ta ba ku taba ta ba, to nan yar matarka wanda aka daura muku aure da ita ko ta tare a gidanka, sai da ta tare sai aka kawo muku abun awo sai aka ce ai jininku ya haramta a dokar likitoci ku yi aure, za ku haifi 'ya'ya wasu kala, an lura? To kuma ta tare ka dai karɓo takardar ne saboda ka saba dokar likitoci, sai ka dawo gida ka ce mata to yanzu wannan aure ya haramta, to yanzu gashi an kashe kuɗi da yawa, to amma shikenan la zama la ce ya gudidi tana gida bar kan faɗi kowace mace ko ka ce yawa ta ce to daman kaga da muka bayan mahaifin yaran nan sun rasu mijinta daman ya ce yana zaune da ita ce albarkacin mahaifi sai ya sako ta, yanzu tana nan gida ita ma ta gama idda, yanzu a mai da auren da ita ta tare ba, an yi komai an yi guda an yi biki amma ba a san me ya faru ba sai aka ji an ce yanzu za a yi canji da uwar da yar, to yanzu anan waye hakim? Dole ta mura fara gidan rediyo auren nan da aka daura ai gashi amma kuma ta ce ita amaryar ta ce tunda da yar ta daman to yanzu sai ya zama an tare, ko kuma ita ma an tare da ita sai ta ce to dan Allah ka daure auren nan ya koma kan umman mu, an lura? Kuma an tare fa da yar ta bugo ya umma yanzu ki shirya auren nan sai dai ai da ke akai ai likitoci sun awon da aka kawo ba zai yiwu mu zauna tare da shi ba, nan duk a musulunci shi ya yarda da wannan, amma idan ba a wannan dukuli din ba haramcin zai fara ne ko da an tare ko an kwan kuma a ɗaki ɗaya, amma idan wannan dokokin da aka kafa sai aka bi aka kiyaye aka haƙura gari ya waye tunda ƙila garin da nisa ko yawwa, to sai ya zamo sai ta buga waya ta ce to gaskiya a sanar da ɗaurin aure in ma yanzu ne lokacin fasu sai a maza a yi hoto a buga a ce an yanka ta tashi, sai a kawo wannan sakamako na asibiti da aka kawo sai a yi fostun sai a tura a ce yanzu wannan aure saboda haka zai koma kan umma ko kuma zai koma kan wannan yarinya ita uwar ta faɗa shikenan addini ya yarda, amma ya ka gani in mutane suka yi sama da wannan abun musamman idan a ce mabiya maza ban albatin ne yanzu al'umma ba ta aiki da Qur'ani, yan uwa ne za mu kira Qur'aniyun ko ma abuta ko masu ayan Qur'aniyun masu cewa zuwa hukunci da alqur'ani ko, to mu ne yanzu aka ce aka aikata wannan aya aikace aka ce kai anya mutane bai je
da an yaga ku da muka ga muku azu yan shi a bauran su ai komai ma yi to yanzu nan tunda Allah ya halarta amma kuma muka san an yi zai jawo cece kuci ko an ce ana barin dan me yawa ka lura ka sa akwai wasu abubuwa da maka ga ana yawan kawo ana a ce kaza a ce kaza a ce to kaga wannan gun hukunci ne gashi Allah ya zubo shi komai ya fita amma idan aka ga cewa akwai fitina a ciki sai a haƙura kawai ka cokaf hatta tare kaza kaza ya aka yi ai kaji awon asibiti to nan ma kila ne ce kada daga barcin ƙarya ne kawai ne a batta su kai da wani zaka mutu azgai wani zai ce ta kwana ɗaya ka san suna da auren kwana ɗaya yin shi ya ce Allah na kwana ɗayan ne suka mun da yawa dan sun ga Alhaji waye ma bai da daura ƴansa ba sai an yi haka duk wannan zai biyo baya amma waye masanin hakika wa ake bautawa to shikenan sai mu dogara ga Allah madaukakin sarki amma ta can dai in dai zama fitina ya ta riga ta tare sai ta ce yanzu a mai da aure da ma bata ce a dai a yi hakurin dai a dai sanar ga yanda aka in kuma urbi ya bada gidajen rediyo da yan jaridu sun zo sun yi hira duk malaman duniya an yadda to shikenan sai a koma dan wannan yana buƙatar a kira media yan jaridu a tattauna to ya akai sai a ce inda ranka ko inda ranka yawwa ranar labari ya zo mai daraja a inda ranka a ce an ɗaura aure da ya ta tare amma auren kuma daga baya ya koma kan mahaifiyarta ko kuma an ɗaura aure da uwa daga baya kuma auren ya koma kan yarta kaga za a ce ya gai sai a tsaya a warware zare a abawa ko haka ake cewa na faɗa wazar daidai to na zare da abawa to a rarrabe zare da abawa to dan wannan shine abin da ya faru shi ke cewa wa in lam takunu da kaltumi in dai ba ku sadu da su ba ma'ana ba ku san tare amma ba mu'amala auratayya ba ta hada ba ya ce fala junaha alaikum ba matsala ta gefen Allah an lura wa halailu abnaikum haka nan abin nan halailu abnaikum masoyan ƴaƴanku wanda suka aura ɗanka kana da ɗa ya auri mace an lura ka san wannan ya biyo mu wancan ayan ne wannan kobo da kobo an biyo mu a wancan ayan saboda haka in ba mu haɗo da ita ba to mun ma mun ɗau kafa hagu ko ta dama mun aje ɗaya amma dama da hagu wannan ne mu zo ni sa idan nan sannan mu koma a azabi sannan magana za ta yi daidai da daidai ta fita daidai to shine aka ce wa halail abnaikum da matan ƴaƴanku bari mu ce matan ƴaƴanku alladhina min aslabikum na tsadanku an lura banda ada iyaikum an lura yawa alladhina min matan ƴaƴanku na tsadanku an lura wa an tajma'u bainal ukhtani haka nan hurrimat alaikum an tajma'u bainal ukhtaini haramun ne ku hada ya da kanwa ko Hassana da Husaina uwa ɗaya uba ɗaya su ce ai su yanzu saboda soyayya su yan biyu ne ba sa rabuwa saboda haka ai sai dai su auri miji ɗaya Hassana da Husaina Allah ya ce an haramta saboda menene wallatayya da take tsakani ko uwa ta wata mata take cewa ai kishin mace ko uwar da ta haife ta haɗa miji da ita sai an yi wannan rigimar da kishi ba wai batun ta uwa ba ma kanwa koya uwar da ta haife ta ma ta ce wannan kishin da mata sai an yi shi to kaga akwai falsafar Allah a nan gurin ko da ya ce wa an tajma'u ai hurriman alaikum an tajma'u bainal ukhtaini ya haramta a gare ku haɗa iya da kanwa lokaci guda ku aure ta illa ma qad salaf sai dai in wata ta rasu ko kuma an yi auren da wannan ko kuma irin wancan hukuncin da ya gabata an ɗauro auren da ya sai wata matsalar ta sa aka ce yanzu auren nan ba zai yi da ita sai a ce to ai ga kanwarta nan ko kuma kanwa aka ɗaura a ce ai yanzu ga yatta nan ma qad salafa wannan abin da muka kawo wani hukunci ko kuma ma qad salafa ɗaya ta rasu ko kuma rabuwa ta kama aka rabu sai kanwarta ce ke anti dama wallahi mutumin nan na san hakuri yake da ke wallahi tallahi ya za a yi mutum ya samu miji irin mijinki anti yanzu ga nan kin ja ganki ya sake ki ni wallahi da ma zai da auren ko an lura ya ce ki je ki aure shi na ruwana ni man zai iya ita ba ta so ita kuma umar ta ce tana so sai a ce to wallahi umma ki ga abban mu in ya dawo ni wallahi zan koma ɗakin wani tunda ni ban ga laifin wani ba an lura shikenan la halau ma kada salaf kenan to shi ma duk za a daidaita kai Allah ta'ala da rahama yake da jin kai da shi ne yake cewa illa ma kada salaf sai abin da inna Allah kana ghafura kai Allah mai gafara ne Allah mai rangwame ne rahiman mai jin kai ne to mu koma ayan yanzu zamu fi fahimci menene ake ce mana an lura in muka koma ayan yanzu zamu fi gane me ake ce to aka ce mana an halalta manzon Allah mata wanda ya riga ya biya sadakin su to nan gun abin nan kaman hukuncin ma ya riga mun faffaɗe shi da na buɗo wani a wani littafi shi ma mu shiga amma ina jin bari mu
mu tsallaka ko mu tsallake mu dan ɗebi muhallin haja shi ma kan mu ƙara cin lokaci nan gun nan da aka ce mana ibnu jinni wani malami ne daga cikin malamai ana ce masa ibnu jinni dan allani zaka ji an ce ibnu usfurin akwai inkiya na malamai da suke da su akan abin da ya shafi musamman in ka karanta Ziya'ut Tawil tafsiri ne na Sheikh Abdullahi na Gwandu to nan zaka dinga ganin sunan irin waɗannan malaman tunda shi bai tsallake kowa duk ko ma kace ce ta karin magana in ya tashi mahalla shadi a Qur'ani Sheikh Abdullahi na Gwandu sai ya kashi in dai mutum ya karanta Ziya'ut Tawil to gaskiyar magana in dai tafsiri ne kam in dai tafsiri ne za a kama mahalla shadi na abubuwa daban-daban to ya gama to nan ibnu jinnin nan na sha ganin sa a cikin Ziya'ut Tawil da muke karatu lokacin yace taqdidu li an wahabat nafsaha wa mar'atan mu'minatin in wahabat nafsaha lin nabi da mace mu'mina wanda ta baiwa manzon Allah kyautar kanta in arada nabi an yastankiha in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana da buƙatar ya aure ta din to aka ce ta halasta masa amma sai aka ce khalisatan laka wannan damar kai kadai a gabe min dunil mu'minina banda sauran wanda suka yi imani da kai an lura ko muminai a nan gun ana nufin kowa da kowa ba annabi kawai aka bai wannan dama an lura minal abin da ya shafi hiba wannan ne ce me ake nufi da hibatun biduni sadakin aure ba tare da sadaki ba ce ta ba shi kanta jama'a daga farko ai sai da ka ji haka dai ko sai dai abi talib shine ce mun gode saboda ka a ce mana ba mu kuɗi laraba suna mana wani gani a faɗa mana sadaki duk tsadarta in ji wajen ƙanin mahaifin sayyida khadija ya zaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce darajar ɗana duk da na san kai mata kan ba baya bace shi ma anan mahaifin sayyida khadija ya miƙe shi ma ya ziga ta ya kawo ya ce a bashi misalin ta a maka akwai a ce a babu ta ko ina ya zaga sayyida khadija yanda Abu Talib ya zaga manzon Allah ya ce a bashi irin sa a maka a matasa akwai aka ce a ce to irin wannan yar ya sadakin da zai kama aka tsantsare kuɗi mai tsada aka linka a wani ƙaunin ma an ce manzon Allah ba a irin ta din manzon Allah sai da ya linka mata irin ta masu tsadar sadaki sai da ya linka na budurwa 25 Muhammad amma ita a zuciyar ta hiba ce ta mai manzon Allah kyautar kanta ba sai ya biya sadaki ba an lura to amma manzon Allah saboda Abu Talib kishi cewa kar a rena mu mun amsa amma dai aka je wajen wani mahaifinta faɗa mana sadakin yakka aka cancare sadaki sai manzon Allah ya ce a buga su 25 bayan ya tsaya ya darje din ya faɗi sadakin da za a biya sai manzon Allah ya ce a buga shi su 25 aka buga ya ce to haka sadakin zai daga dije ita kadai sadakin yan mata irinta wanda duk lokacin ba irinta din 25 haka manzon Allah ya biya da aka tare ita kuma ta ce da wanda kalinka din da abin da na mallaka da ni ta ce ina maisara tashi shiga garin maka ka ce in ji Khadija da sadakinta da abin da Allah ya mallaka mana tun daga haihuwarta har zuwa yau da gidan da ta gina da komai da ita kanta da bayinta ta bai annabi kyauta Allahumma salli ala Muhammad wa ali lokacin da malama Maimuna Allah ya kara mata lafiya take ba mu labarin yadda aka yi ɗaurin auren da malam Muhammad Mahmud Allah ya kara masa lafiya a ranar birthday wannan abu sai da tuno wannan abun an lura da gidan har ya zama da gidan su malama Maimuna ake zuwa gidan su malam Tur a gabi akai an lura sai to ba za a fi su masu sai su yi an lura wadata da wadata to haka aka yi auren sai da Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah ya ba mu albarkacin su albarkacin wannan arziki Allah ta'ala ka wadata mu albarka annabi da iyalansa duniya da lahira to alal akalla wannan kenan mauhiba to hiba ba tare da sarki ba shine ake nufi in wahabat nafsa halin nabi in arada nabiyu an yaztankiha a karatun mu da muka yi na satin da muka yi mun ji yanda ita sai da Khadija ta tura Nafisa bintu Uyayna ko tana leƙen asiri da ɗan tuntuɓin manzon Allah ta wata hanya wasu masu ruwaya sun kawo ta bugi ciki ta je
to dai mun ji dai abin da aka yi ba sai mun maimaita to shi kake cewa mahsuratu annahu in wahabar imra'atan nafsa halin nabi yace halallahu min ajali hibataha iyyahu ta halasta a gare shi ta dalilin wannan kyautar da ce ta ba manzon Allah kyautar kanta ka gani go fal hillu inna ma huwa musabbibun anil hiba wannan halaccin shine ya sabbaba ita abin da ya shafi hiba din mata kanat wayu akad zalika alqur'anu bil bace abin nan qira'a bil kasara tana karfafa mana haka allura in wuhibat nafsa kenan ka gani ko lin nabi in arada an yaziga to na so mu je abin nan yawa idza nakahatum ma yata'allaqu bihi wa taqdiruhu idza nakahatum mu'minatu summa talaqatumuhunna min qabla an tamassuhunna ba na son mana budin karatun namu ne faɗi duk da dai yayi faɗin ai mana abuwa amma dai abin da na so na fitar a nan gurin akwai maganar da nake so mu je kanta na ita mai mauhiba to shikenan bari in tsallake dama na san wajen na so na karanta ne gaba da gaba lokacin da ake haka sai mata sukan yawan cewa sun mai annabi kyautar kansu sai da na Aisha radiyallahu anha take cewa me yasa su mata maka me haka suke wani walakanta kansu me yasa mata kowace jabe da ta mai annabi kyauta an gane ai to an dai san sirrin ko yau to shine ka san shi kishi ya gaji ai kowace da ta annabi kuma wai ta ce ma ta sarayar da sadakinta a wani wulakantar da kai ne ma ai ga allura sai aka ce ai Allah da aka saukar da wannan aya shine sai ta tare manzon Allah ta ce Allah me yasa suke haka sai ce ai saboda Allah ta'ala yawa kalmar da ta fara faɗa cewa ya ake haka take faruwa a gare ka sai ce Allah ne ya halasta mini a shi ma kai yake biyewa duk zuci na so in karanta nasin ne gaba da gaba ta ce na lura da Allah nan shi ma kawai abin da kake so kawai yake yawwa haka ne to gaji ga annabi ne yaji haka ne to ga dan manzon Allah ya rama ya ce haka ne to shikenan ya ce ta lura Allah ma kawai bi wa sarran manzon Allah yake ya za kawai dan mace ta kai ma daman kana son su an lura to wannan dai abin nan ne irin na mata da mijinta ko mai za ka ce mata yawa mijinta take a wannan irin magana ko ta ce ihi ma Allah kuma ka san kuma ta haka ko yanzu ai ko ba ko ta da aka yi kara mijinta zai ki ana mata kishiya ba aka je kotu alƙali ya kira aka faɗi sunanta aka ce ina waje ta haramta abin da Allah ya halarta ina wadda ta haramta abin da Allah ya halarta aka ce wannan matar da mijinta zai kara mata kishiya ta ce bai isa ba take faɗa tana miƙiya sai ta ce ai shi ma baya san abin da nace ba na so aka cewa ce shi din da ka faɗa ka ce ya haramta yana son kishiya ne alƙali ya ce kotu an ɗaga shari'an nan sai da saboda haka ita mace akan kishi ubangijin ma taɓa shi da ne ai shi ma baya son abin da ka ce din ya ce ya haramta ai shi ma baya so ya ce wa din shi din da ka ce ya haramta din shi ma ai baya son kishiya ya ce to an ɗaga wannan ƙarar kaga ta kira ruwa ko yanzu an yi an bata ruwan sanyi ta sha tukunna ita koma makaranta tukunna a dawa a cikin to kaga ita ma sai da Aisha ta ce malamai su je su duba wannan aya ka ce ko wayan a ci ne aka kori kare daga tushen din ya ba haka bane ba an lura karatu ne ya biyo da mu lalle ta ce Allah shi ma biyo annabi yake abin da ya ga annabi yana so shi ake yawwa yanzu addini ya zama sanar annabi haka ne to ga yan sama an ce in tana so yan taƙi da shi kenan to ina ga mahaimin da ko to wannan dai Allah akalla shi ne abin da aka kawo a ciki da sai aka ce wannan doka khalisa talaka min dunil mu'minin annabi kadai aka halasta mace ta ce ta bashi kyautar kanta amma za ta yi irin yadda sai da Khadija shi kuma kaga sai dai Abu Talib duk da Khadija ta bada kanta kaga bayan ya sa an lullunka masa dakinta har 25 kuma bayan an kammala sai da aka zo gida aka tare sannan sai da Khadija ita kuma ta dawo da manzon Allah ita ma ta dindinka da duk mallakinta na duniya kuma an san yadda take a Makka muna karatun ran Juma'a za a ji to shine sai aka ce mana abin nan wannan hukunci ne wanda ya kunshi manzon Allah
da adadin matan da suka halasta masa. A cikin matekun da aka halasta manzon Allah ɗaya ce aka ware banda mu'minai, duk sauran abin koyi ne mu a wajen mu. An lura a cikin halazzin da aka yi annabi ɗaya aka warewa mu'minai. Wace ce ɗayan? Wace ce ɗayar da aka ce mana khalisatan laka? Mace ta baka kyautar ganda. An lura ta ce ba sai da sadaki ba. Shi manzon Allah mata sun yi wannan. To aka yi dinga kwana-kwana a cikin malaman tafsiri sun kawo masaya daban-daban aka yi ta kawo wance ce da wance aka aure ta da irin wannan. Ba za mu bi wannan ba. Ƙarshe da duk da na gama bi na ga basu ka sai da aka je ni kuma sai na ce ni da tafsiri nake rubuta ni kuma sai in rubuto in ce sai da aka ce ta bai manzon Allah wannan. Ita ce aka aure ta a haka. Kawai sai dai Abi Talib shi kuma dan ya gwada wa kafiran Makka da suke cewa annabi bai da kuɗi. Shi sa aka yi biki na gadara. Bari mu ce na gadara. An lura amma me ya jawo saboda kare mutunci. An lura ana gashi kuma har yanzu ba daina cewa annabi talaka ne. Kaga wani wawan gaban malamin kyau da ya magana wata shekara ko 3 ce ko 4 daga jega ko da ya ce wai matasa in kun ga ba ku da kuɗi ku auri wadda ba ku so. In Allah ya ba ku kuɗi ku nemi wanda kuka so. Kun ga ko annabi da ya tashi aure da ya ga bai da kuɗi sai ya aure wadda bai so. An lura da ya ga ya samu kuɗi kuma sai ya aure wadda ya kaso sai ya faɗi wadda ya kasa ya haɗa. Ko to wannan dalilin yasa sai muka kasa dauriya sai muka kawo kansa sai muka dan ji tausan sa da muka dan bubbursuna yawa ka gani ko to kaga wannan kenan ba zai yi a taba annabi da sai da Khadija ba gara duniyar ta tashi. Na san akwai wani babban bawan Allah da ya kira ni ana ce masa bari in faɗi sunansa bai kira ni ba ya bada sako a bani ana ce masa Malam Abbas Jega ya taba harka a baya daga baya kuma zuwan abin da ya shafi ko bangaren commercial ne ko kuma dai hutu ya dauka dai ban san dai me ya tafi ba. Amma Malam Abbas Jega bakinsa na fara jin waƙar Imam Khomeini. An lura shine na fara jin waƙa yaban Imam Khomeini ta bakinsa. To da ya ce a kira ni a gaya mun in daina biye wa irin waɗannan mutanen. An lura na ce ai akwai abin da in suna biye-biye ne ba ma biye musu. Su zagi Malam Zakzaki ko su taɓa wani ko hata Imam a lokacin ai ba ma biye musu. Amma in garin biye-biyen na suka biyo suka taɓa manzon Allah to wallahi duk mumbarin da suka ba sai mun baje shi. In mutum ne suka hawa gadon bayan sa suka soki annabi sai mun baje wannan mutumin kowaye. Saboda haka kai mun shiru. In dai hari ya kai kan manzon Allah to ko da wa aka fake to wannan da aka fake da shi aka yi annabi sai mun baje shi kowaye ake barari Allah anhu ko me ake ce masa sai mun baje shi sai ya ce to shikenan aka aje a ce shi raza na ce ba shi raza ba a ce mana ma yan gidan rediyo ne ai ne karshen hira kai da ko wai shi raza haka shi razancin ai shi razanci duk sharri mutum ya taɓa manzon Allah da wa zaka dogara ka taɓa annabi bakka duk girman mutum ya kai a ce mutum kanan ko wan mahaifin annabi ne. Amma Allah ya tattakura ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tab ma agana to kaga wani mai matsayi irin na Abu Lahab duk da shi ma abu na ake amma a gayan duk abubuwan sai ya kai Abu Lahab ne to kuma haka kawai sai a dogara da shi a taba annabi a ce mai iyali shi ga Abu Lahab ya taba annabi Allah ya tsine masa duk da yadda yake da alaka kana iya cewa shi sharifi ne shi kuma wancan ba dangin iya ba na baba ba amma ba kala to haka kawai kalan dangi ne sai a zo a dogara da shi a taba manzon Allah to dai nan nace ni duk abin da za a yi na shirya ba ruwanka duk abin da aka ce da ka san abin harkar nan ma lokacin da bayan waƙiya ina ga Buhari Allah ya sanai sai wani yake cewa wai ku koma daga waje yawwa afwa Zainul Abidin wai ai dan ba a taba kama shi bane ko kuma wannan ai za ka ƙara jawo wata rigima wai sai ba mu san halin da yake ciki ba mun yi Buhari Allah ya isa wai a daina hau wani mazahara an taɓa ni mun ma ana gaya mana na san wanda aka aiko na ƙarshe ba zan lissafa sauran ba amma dai na ƙarshe wanda nuna shi na ce ina jin kunya kaka ƙara zuwa in dai ba zan faɗi haƙiƙanin abin da ya faru daga yau na daina zuwa mazahara daidai gidan rediyo ne ba zai manta ba Malam Alamin Jibir shine na ƙarshe da aka dinga turo mu da ya zo ya same ni na ce kai ka kiyaye ni me za a ƙara yi wanda ya wuce abin da aka yi a Malam Zakzaki na ce yanzu ina Malam Turi ina Malam Zakzaki kawai fa da muna cewa wai dan an kama yaron ku ko za ku daurawa ka san asalin abin muna magana a kan dan Boko Haram to dan mun kama yaron ku shine za ku rike mana jagoran mu ko baka lura ba wai ai sojoji sun aiko sun ce suna jin abin da ake faɗa za su ƙara gawari nace to waye rage yanzu wa kake da shi wanda za a taba to shine da muka dawo gida wani ma yake maimaita mana ce idan mutanen nan sun kama ni sun ce na zagi Buhari ku ce ba ruwan ku da ni
ko na ce haka na gaya na ce harkar ta ce ba ruwanta da ni ko ni kaɗai ku je ni na ja kaina sannan ba zan daga kyale ni amma mutanen da gaba sai ga san dawo su ne jarumai har su iya zagin malaman mu ko ku dai faɗa ka ji ka da kawo har kun gane wannan ko irin murya wai ka ji ka kawo har ko luku duk inda ya zagaya na ce masa to ni ba ruwana ko baka lura ba amma wai zai gaba su ne jarumai su ne kaza menene da wai ni ce to in sun zo sun kama ni ko kuma sun ce sun zo suna neman wanda yake zagin sojoji ko shugaban kasa ku ce ni ne kuma ku ce ba ruwan ku da ni haka na ce ku ce musu ba ruwan ku da ni su kuma su je su yi miya da ni a gidan gwamnati ko to ba ga mu ba kuma muna yawo to daɗa wannan kenan to wannan daɗa ana akalla kaga hanya ce ta biyo da mu to yin arada da mai an yi tsanki ha to misalin wancan da muka kawo shine na ce kama ta muka faɗa ta ce Allah yana biyo manzon Allah ne shi yasa yake halasta masa duk abin da yake to daɗa shi kenan to saboda haka anna min ala atiqihi al-muhammad tushkirin muhimman abubuwa ne aka mana a nan gun cewa Allah ya halasta manzon Allah matar da ta bashi kyautar kanta amma shi kadai aka yi wa banda sauran muminai sai aka ce mana abin nan kada alimna ma faradana alaihim su ma mun san abin da muka fallanta a kan su muminai ma'ana muna sanar da abin da muka fallanta musu umma wani ya bata bayan fage ya je mu'amala aure da wata mata ta hanyar da ban fallanta masa ba Allah yana sane an lura yawa in ma wani ta ƙarshen bayan fage an dawo ana yi ka san akwai wani abu lokaci an taɓa faɗar matan wani sarki ne ban zama da kowaye ba aka faɗa adadin na ce da wani babban malami shi ma a nan ganin aka faɗa adadin matansa na ce to ya aka sai aka ce ana kawo musu kasan duk masu kuɗi da manyan masu mulki ana kawo musu kyautan mata na ce kyautan mata aka ce sai aka ce ko kwarkwarori na ce to wannan sun kware a addini ne mu ba mu kai wannan wajen ba yanzu an lura to ba mu san ita dai wannan mawhiba ba mu san yaushe ne su wani ya samu a bashi kyautar mace ba nan da an gaya mana ƙarin sa tallaka ne min dudin mu'mini to amma ba mu sani ba waye halatta masa dada ko mu ba za mu haramta masa ba tunda dai ba karatu muke da shi ba na iya nan muka gani ba mu san sun wuce nan ba su a karatu ko to ka kila in sun yaka ba matsala aka ce mana fi abin nan alaihim fi azwajihim mun san abin da muka fallanta a gare su a dangane da abin da ya shafi auratayya su wa ma malakat aimanuhum da kuma abin da damar su ta mallaka na bayi likai la yakuna alayka harajun saboda kar ya zamo abin magana a gare ka ma'ana ai su ma an halarta musu abubuwa daban-daban da aka kafa ka'ida ko amma nan aka ce shi kadai aka yadda yawa mace ta ce ta yarda ita ta bai manzon Allah kyautar kanta ba sai da sadaki ba ya aure ta aka dinga ta laluma a ce wance ce to dai an samu na abin da ya shafi gani mai yaƙi su bayi ko wanda daga ciki har suratul tahrimi ta sauka ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka allura ahalalna naga min ato lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika allura kana neman yardar matanka ka haramta kanka an ce kadiya ce akan mariya kibidiya idan ta kama wata ramma biyu ta wajen allura yanzu dai za mu tsaya a nan gurin to shi aka ce mana kai ya zama haraj din shine ya zama ajiatan yan maganganu wa kana Allahu ghafura kuma Allah madaukakin sarki mai rangwame ne mai daga kafa ne rahiman kuma majiyin kai ne ga bayinsa to ya gafuru ya rahimu ya gafir lana warham bina bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad to nan zamu yana da zango sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad to ayi mana afuwa jama'a insha Allah zai zama mun yana da zango ana na'am yanzu mu ruga mu tafi na'am na'am idan urfin ku ya tafi a haka ba ka san urfi ne ko ina jin malam yana nufin kaman yanzu da za a ce an yanke mutum sadaki ko yanzu ya biya kuma ya zamo aka ce bigi sai bargo to malam yana tambaya yanzu matar da aka yanke mijinta sadaki yanzu aka yanke yanzu ya biya to shikenan ta halasta masa ko bata halasta masa ba shine nace malamai suna ce in urfin ku ya tafi a haka ba ina a urfin ku in an riga an biya ko ba tare an yi ɗaurin aure ba komai a iya an dai sana an biya sadaki in case ko idan urfi haka ne amma ina urfi dama an riga kai ka san cewa ba
dan ka biya sadaki ba a daura aure ba. Yawwa ko balil insanu ala nafsihi, yawwa kowane mutum ya san to kuma kowane mutane sun san me al'adarsa a addinance. Kaga nan musulunci ne biyan sadaki shine aure da shedu. An tare da jama'a an bashi an yanke sadaki ya biya. To yanzu saura me? Ta ce sai mu jira ranar ɗaurin aure. Ranar ne za a yi tasbiti. An lura yadin biye ni ko? To kamar irin haka ne dai in kes. Yawwa amma dai ka gani ba hukunci na fita a cikin nan ba. Ko na abinda nake ji malamai haka. Dan kana da magana? O tambaya ce kai ma na ɗauka ma amsa za ka mamu. To na'am. Wasu malam za ka akwai wani da ya bada labari an je ya biya sadaki sai aure wanda ya ma aure ta da ya bada sadakin na'am sai ranar ɗaurin auren baban yarinya sai ya dawo mai da sadakin na'am ya ce ya ban masa to malam shi kamar lahiya lau ai muhiba ce ai dai ya biya kuma ba za a ce rago bane ai yayi kama da yanda sai da Khadija ta yi wa manzon Allah ba ana gama ɗaurin auren bane shi ma ko sai zamo duk jama'a suna fita da yake a farfaje gidanta ya fi markas girma duk magama irin gidan da an gama ɗaurin aure kowa yana tafiya manzo Allah cikin kwalliyarsa na ango sai da cikin kwalliyarta na amarya yayin kura zai tafi gidan tace ina zaka kai kuma anan ne gidan an lura an gama ɗaurin aure dan ana bajiya manzo Allah ya tashi zai taho gida kuma kafin a yi tunanin yaushe ne amarya da dare sai tace ina zaka ai kai ka zo gida an lura to kaga dan gatan ango kenan ko kai wannan bai Allah ta yi wa Allah yasa Allah yake motsi kadan sai aiko ce ku ce muna gaida Khadija in ji Allah ba motsi kadan sai aiko ce ku ce ina gaishe da Khadija ku ce muna mata bishara da gida aljanna amma ku duba jama'a ina ga buruz da wannan bai Allah to dada wannan kenan haka sai da Khadija ta yi mana Mustafa ko kai ne ma ga na'am to shine na'am to shi kenan to yanzu